Bayan kwana biyu da abin da ya faru tsakanina da Hajiya Fatima ba tare da ta neme ni ba, ni kuma ina ta ƙoƙari in ga ya za a yi in ci Falmata, ita kuma tana ta min yawo da hankali. Na yi zuciya na ce to ina jin Falmatan nan gaskiya ƙyale ta zan yi, saboda na ga rainin wayanta ya yi yawa. Kullum kamar za mu yi sai ta bari na tattaɓa nono, ta sa hannunta a cikin wandona ta yi wasa da azzakarina. Na ɗan shassha mata nono sai ta kawo wani uzuri da zai sa jikina da nata mu rabu. Misali idan ina rungume da ita ko tana zaune a kan cinyana tana wasa da azzakarina, ni kuma ina sha mata nono ko kuma hannuna na cikin rigar nononta muna wasa, sai ta faɗi wani abu wanda zai sa ko ni ko ita wani zai tashi. To idan ita ta tashi maimakon ta gabatar da uzurin da take, sai kawai sai ta gudu ta bar gidan. Idan kuma ni na tashi za ta buƙaci in ɗauko mata wani abu ko in yi wani abu, da na juya baya sai ta yi sadaf ta fita. Dama in ta shigo ɗakina ba ta bari a rufe ƙofa, wanda hakan na daga cikin alamomin da ya kamata a ce na lura da su, na gano cewa ba za ta so in ci ta yanzu ba. Amma ban san dalilinta ba, sai na yi zuciya da ita nan nufi gidan Hajiya Fatima. Ina zuwa na buɗe ƙofan na shiga ba tare da sallama ba. Tana zaune a dining table ta ba a ƙofa baya tana cin abinci, daga ita sai riga, 'yar fingilalliyar riga da kuma wani ɗan wando haka ko cinye bai ƙarasa ba na rigar. Kana ganinta za ta ɗauki hankalinka saboda tana da lafiyayyen jiki, ga turtsa-turtsan nonanta masu ɗaukar hankali, ga ta kyakkyawa, ga ta fara, ga ta 'yar dama-dama, ga tarin ɗuwaiwai. Ina zuwa na lallaɓa a hankali, ina zuwa na rungume ta tare da rufe mata idanu. Ta yi shiru. Na ce na maƙe muryana na zo da bakina wurin kunnenta na ce ki cankawa ne. Ba ta ce min komai ba, haka dai ta zauna ba tare da ta yi ƙwaƙwaran motsi ba ta ce komai ba. Da na gabata da niyyar yin magana sai na sake ta. Ina sakinta tana jiwa tana gani na kawai sai ta wani ɗaura fuska ta ce min me haka, da izinin wa ka shigo min gida. Sai na yi shiru, na kasa yin magana, na rasa ma me zan ce mata. Ta ce tambayanka nake ka tsaya kana kallo na sururu. Na ce baki kewata ba ne, na ga kwana biyu baki neme ni ba, sai na ɗauka aiki ne ya miki yawa shine yanzu na zo in duba in ga ya kike. Ta ce kar ka ƙara zuwa wurina ba tare da na neme ka ba, kuma kar ka sake min irin wannan wasan da ka yi min, saboda ni ba sa'ar wasan ka ba ne. Burana da ta fara tashi a daidai wannan lokacin sai ta kwanta. Sai na ce mata me ya faru, wani ya ɓata miki rai ne ko kuma ne na miki wani laifi ne, ko kuma wata magana aka gaya miki. Ta tashi daga dining table ɗin da take cin abinci ta fuskance ni, ido na kyau akan nonuwanta. Ta ce kaga abin da ya faru a shekaran jiya, kwana biyu da suka wuce, ka ci ni ka kwana kana ci na, wannan ba wani abu ba ne, ni wani nishaɗi ne da na bukata na ɗan lokaci, ya faru kuma ya wuce. Sai na ce wai ba kya jin wani abu a tsakaninmu ne, duk da can da na yi miki ke ma kika ci ne. Ta ce kai ka dawo hankalinka, ni namiji yana ci na ne idan ina bukatarsa, in biya bukatata, amma ba wani abu. Ya kamata ka gano haka, domin kai yaro ne karami, shi yasa kake irin wannan tunanin. To ya kamata ka dawo cikin hankalinka. Ta zo gabana ta tsaya kamar za ta rungume ni. Sai na dariya na rufe idona na buɗe na ce haba Fatima, wannan wani irin wasa ne, har kin ga kin firgita ni wallahi. Ta ce kaga kar ka ƙara kira na kai tsaye, idan ba za ka iya kira na Hajiya Fatima ba ko Hajiya, kar ka ƙara kiran sunana, ni ba wasa nake da kai ba. Bukata ce ta haɗa mu, na kuma buƙace ka, na yi amfani da kai. Idan za ka iya zama duk sanda na buƙace ka, biyan ka zan yi ka ci ne. In kwana za ka yi ka wani kana ci na, in ka ci ni biyan ka zan yi. Saboda haka yanzu ma biyan ka zan yi, saboda wancan lokacin ban shirya ba ka fito kai tafiyarka. Dama ina sa ran za ka dawo ka tambaye ni haƙƙinka. Na ce wani haƙƙi? Ta ce kuɗin cin da kai min mana, zan biya ka kuɗin cin da kai min. Na yi shiru na ce kai wato na zama karuwa kenan, sai dai in ci mace ta biya ni, ko da sake. Ta tashi ta je ɗaki, ni kuma ina tsaye. Sai na nemi kujera na zauna a cikin falon, sai ga ta fito da
bandar ɗin kuɗi a hannunta. Tana zuwa ta jefa min, ta ce ga kuɗin haƙƙinka, wato kuɗin cin da kai min shekaran jiya. Sannan akwai wata yarjejeniya da nake so mu yi da kai. Ta zauna a kujerar da ke fuskanta na. Ta ce ka ga abin da ya faru a cikin ɗakina da ka kwana kana cina da duk abubuwan da kai min? To ka iya bakinka. Duk abin da ya faru a cikin wannan ɗakin ya kasance sirri ne a cikin ɗakin da ya faru a ciki, za a bar sa. Ba za a fito da shi waje ba. Saboda haka ka ji kuma ka kiyaye. Duk sanda muka yi wani abu da ni da kai zan biya ka. A inda aka yi abin, a inda aka gama shi a nan za a bar shi. Ba a kai zance na wani wuri. Saboda haka ka tashi ka kuma rubuta min lambar wayarka a takarda ka ajiye. Idan ina buƙatar ka zan kira ka. Na yi shiru ina kallon ta. Na ce kin ga Fatima, na zo nan ne domin in ganki in ji lafiyarki, ba karɓan kuɗinki ba. Na jefa mata kuɗinta. Na ce kuma magana da ke wai dan na kwana ina cinki, ke ba wani abu bane a gurinki, ni hakan wani babban al'amari ne, saboda wannan burar tawa mai daraja ce. Ba na ba kowace mace sai wadda na ji tana da matsayi a zuciyata. Saboda haka ne ya sa na amince da kika gayyato ni na zo nan muka yi abin da muka yi. Saboda haka ki sa wannan a zuciyarki, ne ba don kuɗinki ko wani abu na ke binki ba. Idan ma gwada ne kike yi to baki ci wannan gwajin ba gaskiya. Saboda ni ba kuɗi ne a gabana ba, ina da daidai rufin asiri na gwargwado. Ba ni da abin da ya kai mutunci na da burana daraja a cikin duniyar nan. Saboda haka wannan maganganun naki sun taɓa min mutunci na, sannan durinki kuma ya ci burana. Kin ga shi ma nan kin ci mutunci na kenan ko? Ki kiyaye. Na juya zan fita. Ta bi ni ta sha gabana da sauri har muka rungume juna. Ta rungume ni ta ce ba inda za ka tafi sai ka ɗauki wannan kuɗin. Idan na ba mutum kuɗi sai ya karɓa. Haka dai muka fara kokuwa da ita. Kafin an ankara ku, cinyoyinta suna gugan inda burana yake, sai ga burana ta ƙara miƙewa sakamakon kuma nonuwanta da suke gugan ƙirjina da gefen hannuna idan tana kokuwa da ni ina so in fita daga gidan. Ai ko ba mu ɗauki lokaci muna karafkiya da ita ba. Ita ma kwana biyun nan da ta yi ba tare da ta samu bura ba kuwa. Hakan ya ƙara kunna ta. Ba mu ankare ba sai gashi mun fara nishi, numfashin mu sama-sama. Na ƙoƙarin cire mata riga har na fito da nonuwanta ina riƙe mata su, ina matsa mata su, kawai sai ta yi wani taga-taga za ta faɗi. Na rungumo ta. Na kwantar da ita a tsakiyar falon ba tare da tunanin cewa ƙofa a buɗe take ba. Ai bata ankara ba, kawai na luma mata bura. Wadda buran dama ta daɗe a miƙe. Haka na dinga luma mata bura, ina luma mata bura. Ita kuma ta kasa magana sai buɗe baki take yi, daɗi ya gama ratsa ta ko'ina. A lokacin da zan kawo ne, ita kuma ta riga ta kawo, ta galabaita saboda tsabar soka mata bura da nake yi. Lokacin da zan kawo ne na ɗaga kaina. Wa zan gani kuwa Falmata ta tsaya a bakin ƙofa ta buɗe baki, ranta a ɓace. Tana kallo na ina sukuwa akan Hajiya Fatima. Ita kuwa Hajiya Fatima bata ma san me ya faru ba. Ni kuma a lokacin ba zan iya dakatawa ba gaskiya, har sai na kawo wannan ruwan. Lokacin da na kawo ne na kwanta akan ita Hajiya Fatima. Ita kuma ta rungume ni tare da rufe idanuwanta. Ni kuma ina kallon Falmata tana kallo na, ranta ɓace, idanunta sun yi ja kamar za ta yi kuka. Kawai ta juya ta koma ta fita. Ni kuma na kwanta a nan tare da rungume Hajiya Fatima. A raina na ce yar banza, wannan buran kike so ki rasa, shine zaki min wulakanci har da yi min wani gadara da wasu 'yan canji na kina jefa min. Da wannan buran nawa zan yi amfani sai na dawo da ke kina roƙona in ciki. Mu je